Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. Abin da yau zan nuna muku yanda ake satan account na Facebook a canza mai suna ba tare da mutum ya sani ba. To ta wannan hanyar zan nuna muku yadda za ku kare kanku daga wannan matsala. Amma kafin mu nuna muku wannan abu, da Allah in ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a rinka sanar da ku. Haka zalika idan bidiyon ya burge ku, to ku danna mana like, sannan ku yi share, sannan kuma ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Abin da nake so in nuna muku shine wani lokaci zai kasance kana amfani da Facebook ɗinka shekara da shekaru, amma daga baya sai a samu matsala, kawai sai ka wayi gari ka ga cewa an canja ma account ɗin nan naka suna. Ga ka dai account ɗinka ne, amma komai naka ne, amma kuma an canja suna, baka da dama kuma ka shiga kai login. Wannan shi ake kira hacking. To abin da nake so in nuna muku shine dalilin da yasa hakan yake faruwa shine mafi akasari kashi 90 da wani abu na mutane idan suka buɗe Facebook, password ɗin wayan suna amfani da number wayansu ne. In kuwa za ka yi amfani da number wayanka ka buɗe account da shi, to wannan Facebook ɗin naka, account ɗin naka ba shi da tsaro. Saboda idan ya kasance ba shi da tsaro, to shine wani zai samu dama ya kutsa, musamman abokanka waɗanda suka san number wayanka. Za su iya sa sunanka, sa number wayan, zai buɗe. In ya buɗe kuma za su iya shiga cikin profile ɗinka su canja suna, su canja ma shi, su ƙwace ma account, musamman idan account ɗin naka ya girma, kana abubuwa da kyau masu amfani a cikinsa. To saboda haka wannan hanyar shine za ku bi ku kare kanku daga satar account na Facebook. Ku tabbatar kun canza, kun sa security mai ƙarfi wanda cewa shi zai ba da dama a kasa shiga Facebook ɗinku bari a canja muku suna. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora bidiyo a riƙa sanar da ku. Ku danna like, sannan ku tura ma abokanku domin su ma su amfana da wannan bayani.